bai kada ka gudu mana. Ka tsaya ka taimaka min. Ina barayin suke? Kai to dawa ya ce da kai barayin a nan suke. Haba, yallaɓai ba fa a nan suke ba, suna can unguwanmu suna ta sace-sace. Shi ne za ka ta wani ihu kamar mahaukaci haka bani tsoro. Yallaɓai ni dai ka zo mu je kawai. Kai kaga dalla can fa yanzu ba lokacin aiki bane. Haba. Ban gane yanzu ba lokacin aiki bane ba. Ban gane baka gane ba. Malam mun riga da mun tashi. Baka ganin ban sa ma kayan aiki ba. To ina ruwana da baka sa kayan aiki ba. Wannan ba ita ce irin shigar da kuke yi ba ku anshe mutane kuɗi a hanya ba. Ba wannan rigar kuke sawa da wannan rigar ku anshe kuɗi ba, ta ya za in san kana aiki ko baka aiki. Da Allah zo ka wuce ka shige ka daina yi min tambayoyin banza. Hello. Yallaɓai ina wuni? Yawa to me za ma? Yallaɓai wai wannan police station ce? A'a, kasuwar kurmi ce kaji. Yallaɓai to ai gani nai ko rubuta wannan gidan ba na siyarwa bane ba. Shine nai tunanin ko dama kuma kuna jin tsoron 'yan damfara ne. Abin har ya bani mamaki. Da fatan dai kar da a ce tsoron 'yan damfara kuke, dan naga har wani katanga kuka sa wa karafuna. Kai da Allah malam me kake so? Haba. Yallaɓai wallahi babban matsala ce. 'Yan fashi ne a unguwarmu. Kai. A'a, yallaɓai a unguwarmu fa na ce ma ana yin sata ba a nan ba. To sai me? Ni ma da ƙyar na sha na samu na zo nan. Wace unguwar ce wannan? Yallaɓai a unguwar ɗan tsoho. To unguwar ta ku GRA ce ko kuma Jagwal ce? Jagwal ce yallaɓai. Wani irin kaya 'yan fashin suke sanye da shi? Yallaɓai ni ina ruwana da kayan da suka sa. Kai an gaya ma cewar wai Ka kayan. koya min aiki na za ka yi dan iya. Ya haƙuri yallaɓai, ban gansu ba ni ma. To akwai ta hanyar da mutum zai iya tserewa ta cikin unguwar ta ku? Yallaɓai ban gane hanyar tserewa ba. A ina nufin ko da akwai hanyar da barayin suke shirya tserewa ta nan. Yallaɓai ni fa bana cikin barayin, ya kake min irin wannan tambayar, ni fa kawai ƙara na zo in kawo. Ka zo mai sauri mu tafi mana yallaɓai. Kai dalla can dan iyaye neman koya min aiki na kake ne? To yallaɓai ala baka haƙuri. To faɗa min barayin guda nawa ne? Na shiga uku na, ni fa kawai ce ma ne ƙarar bindiga na ji yallaɓai. Na samu na gudo na zo nan wajen. Kuma sai wani tambayoyin banza kake mu, ko so kake aje in je in kirguma barayin. Da ka kyauta kuwa zai taimaka mana wajen yin aikin mu. Tunda kaga mu nan bayanai muke bukata, mu ba matsafa ba. Ni ba san adadin su ba fa. A. Wani irin bindigu suke rike da su? Igwa ce guda 30. Eh mana, ba ce maka nan ni ma guduwa ne ba kake min wani tambayar banza wai wani irin makamai suke dauke da su? Oh, to shi kenan tunda aka ce. To barayin su rufe fuskokinsu ne ko kuwa? A'a, man alayyari suka shafa a idanunsu. Wai yallaɓai lafiyar ka lauko ko ka ci kai ne? Kai, lafiyar ka kuwa? Ya haƙuri yallaɓai, to ai ni ban sani ba. Dan Allah ku sauri ku zo mu je mana yallaɓai. Haka ma wacce shekarar fa suka zo suka kwashe mana duka kayayyakin cikin gidanmu. Kuma shine bu kawo ƙara wajen 'yan sanda ba, shi kenan ba damuwa zan taimaka ma. Wani irin motoci suke dauke da su? Ba na riga da na gaya ma igwa ce guda 30 ba. Na manta kai ma ka ce ba gansu ba. To gaskiya dole sai an buɗe wa wannan matsalar taka fayil. Yallaɓai to ka buɗe fayil ɗin mana. Dan Allah yallaɓai ka sauri ka zo mu tafi kafin su gama mana sata. Kada ka koya min aiki na malam. To yanzu maza ba da 5,000 sai a buɗe ma fayil ɗin kaji? A'a, yallaɓai kana nufin sai na biya ka ne kafin ka yi aikin naka kome. To koya min aiki na za ka yi kome. Malami ba koya ma aikin ka zan yi ba, wai saboda me zan biya ka? Ko gwamnati ba ta baka albashi ne? A ina ga ba taimakon 'yan sanda kake nema ba. Waye zai biya kuɗin fayil ɗin? Ko suka je in cira cikin albashi na je siyo kayayyakin buɗe fayil ɗin To yallaɓai ai duka kayan buɗe fayil ɗin ba su gaza naira 1000 ba. To koya min aiki na. To shi kenan yallaɓai ba wani abu zan biya. Hello na kale ya aka yi? Bulus kana ina? Ina police station, na zo in ɗauki ɗan sanda ne. Bara ma ka dawo saboda barayin sun gama sace-sacen nasu sun tafi. Sun shigo gidanmu kuwa? Mana, har TV mu fa suka sace. Hey, to yanzu da me zan dinga amfani wajen kallon Asuwa comedy? Kaga yanzu irin matsalar da kuka jaja mana ko? Wace matsalar kuma na jaja ma? Maza ka bada kuɗin mana mu je kafin barayin su tsere. Ka daɗe baka buɗe fayil ba. Tun ɗazu ina tsaye a nan wajen yallaɓai ka ka sallame ni, to yanzu barayin sun tafi. Ka zo ka ishen da tambayoyinka na banza na wofi da ƙiƙi kawai. Wallahi da mutum ma ya je ya nemo ku, gara mutum ya je ya ebo 'yan karota ko 'yan kwamati. Sai ma sun fi taimako a kanku. Haba mana tafiya za ka yi? To zo zan ma shi a 35. Don Allah ka dawo mana. Ka zo sai a buɗe fayil ɗin ko bincike sai a ma. To kai ka sani barayin ko daga ɗan tamashi suke ko daga rimin kewe A'a, daga kasuwar Singa suke.
Kamata ka tambaye ni ai barayin ko suna da ido ko hanci. To ai ina kokarin gano. Ai da ka tambaye ni ko barayin suna da aure ko ba su da shi. Kuma da ka tambaye ni ƴan uwansu a Lagos suke ko Katsina. To ai ina kokarin nuna. Kuma ai kamata ka tambaye ni ko barayin sun taba zuwa maka sun je sun yi haji. Ka san me yasa? Kuma kamata ka tambaye ni makarantar da barayin suka yi da nambobin wayansu da kuma NIN number ɗinsu har da account number su a jawo. Yauwa, barkanku da kallon wannan bidiyon nawa. Ina fatan kun ji daɗin wannan bidiyon. Sannan idan har kun ji daɗin wannan bidiyon kada ku manta da danna min alamar subscribe wannan ja alama da kuke gani sannan ku danna min alamar ƙararrawar sanarwa don samun duk wani sabon bidiyo da zan saka zuwa nan gaba. Nagode.